Mai sona ina kishe kin bar ni cikin kaɗaiciya da alƙawarin ba zan yi soyayya gun wata bayan ke. Na babu wege ki saka zuciya kuka idanuna su bar hawaye tun karama ana maraka ki tuno alƙawarin da mun kai kan tafiyar makin ɗauka kuma kyan ka tafiya kina da rai ko babu ina cikin shakka na tuntuwa cikin gari harama an yi ɗaukuna leƙa ma laifi rayuwa kan kike haɗin gunki na tuba. Kuma ki tuna da yanayin da zai shiga kinkikin mance ya zan nutsuwa ina cikin raɗaɗi ko na sai kunci neman ki nake dare da rana kin ga asin kina zarce na yi miki so na gaskiya ya za a yi ne ko yan mance mun saba cikin su mata banga kamar tana duba. Waya akwai foto ga wanda ya rasa mai so ta saman yarda yau gani cikin ƙangi rayuwa ta yi man tsada tunani na kina da rai ko babu mai zaman ita ina ma nisan inda kike kore na ne ko zambada dan fansa ta rayuwar ki ne bar kike da cikin haiba. Ina mafita ina buƙatar jihar ra'ayin kudin yana ina roƙon ilahu sai ke mai ikon dare rana shi ne ya nufa da kadarar da nake ciki dole in zauna ga hali na dare tana rakin nasaba a wajen iyayena da sun gani su gani tare da ita na bila mun saba. Ya fiti yadda zan furta nema ku na kiya dare da rana na fiki gida na yan mota matsayin mata ina mijinki a kai mu gida cikin gata amma ki tafi kin bar ni ne ɗaya ba ni da wadda zan zanta da wuri ki taho idan kina je na kira in walakanta buri na a gan mutane da ba ke ban cire ba. Kuma kin ka tafiya kullum tunani na ke da shi ko zan kwanta in kin tafi ne ila wajen laka ji kanta na yi kyan fata idan ko
da rai ina jiran kike dawo kin ji yar auta tuna alƙawarin da muka yi wa kan soyayyar makin furta zaki yi da ni yau yakin ce ba zaki ina ba mai soda ina kije kin bar ni cikin kadaiciya da alƙawarin ba zan yi soyayya gun wata bayan ki